Assalamu alaikum al'umma ta barkamu da wannan lokaci barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tunda ta mai albarka ta da sabon bidiyon mu na yau kamar yadda kuke gani. Ina ma abota kallon indiyan fassara Hausa wanda suke so su rika samun sababbin indiyan fassara Hausa wayanda ake yayi suke tashi a wannan zamani a wannan lokaci. To idan kana so ka rika samun indiyan fassara Hausa sababbi to idan baka yi wannan channel ka mu subscribing ba ka je ka danna mata alamar ƙararrawa ba ka daure ka je ka danna mata subscribing ka danna alamar ƙararrawa domin a sanar da kai zafafan fassara masu fitowa waɗanda suke tashi waɗanda suke yin yayi a wannan zamanin a wannan lokaci. Ina ma abota kallon indiyan fassara Hausa waɗanda suke buƙatar su rika sheƙa baƙin cikinsu da kallon indiyan fassara Hausa wato duk wani bidiyo da muka kawo akan wannan channel din suna so su rika sauke shi zuwa wayoyinsu da Android to ku ɗaya ku saurare mu za mu ba ku bayani a wannan bidiyon kamar yadda kuke ji a wannan lokaci. Hanya biyu ce domin samun indiyan fassara Hausa ka sauke shi zuwa wayarka ta Android. Hanya ta farko shi ne akwai bukatar ka yi rijista da ku a cikin wannan tsarin namu na indiyan Hausa VIP Group wato tsari da zai baka damar samun duk wata sabuwar fassara da ta faka ka same ta har ka sauke ta a cikin wayarka ta Android ka sheka damuwarka da wannan indiyan fassara Hausa sannan ba za a yi ma geji ba ba za a yi ma iyaka wajen downloading ba sai ka gaji da downloading ne kana cikin wannan tsari ne da ake biyan kuɗi ɗan kalilan a wata. Da haka idan ka shiga cikin wannan tsari ne da zai matukan nishaɗantar da kai ka ba ƙara neman wani indiyan fassara Hausa a wani guri domin duk wata indiya da aka je ka nema tattara an tattare ma an aje ma a cikin wannan tsarin. Ina ma abota kallon indiyan fassara Hausa wayanda suke bukatar su rika samun bidiyoyi masu kuma guda ɗaya to su ma su ɗauki nan da suke gani a kan su kan wannan bidiyon domin su samu bidiyon da suke bukata har su iya sanke shi su ma a cikin wayarsu da al'umma. Da haka ga duk ne bukata ranar balan ajiya a fasitin wannan bidiyon domin mutum ya samu bidiyonsa ya sauke shi zuwa wayarsa ta Android ya kalle shi cikin kwanciyar hankali ba ta damuwa ba. Idan ku ji daɗin wannan bidiyon ku da wani ku da wasu.